baya ka dawo ba. Saboda in hawa za ka yi ƙara hawa za ka yi, kai za ka yi creating, ka nemi inda kullum mutane su gane wani abu. Akwai wani abu da kirkira ake, ana kiransa kirkira da Hausa. Kakka damu da wai sai wani, no, sai na bi na wani ko ana yayin na wani. In ana yayin na wani ne, mun haka za a yi yayinsa. Abin da nake so su fahimta shine ba waƙa ba ce ba mu iya ba komai ne ba mu iya, mun iya. Kawai turawa ko kuma masu ruwa da tsaki wajen tallata abin a duniya ba mu ne a gabansu ba. Tunda ni ina gaya ma duk inda Hausa take taji. Muna da labarin inda waƙoƙin Hausa suke shiga na irin wannan fijin ɗin na kudu ba sa shiga. Amma waje ga mutum wai ga ka babban mawaƙi, ka fa jima ka samu kuɗi.